Yeah. MNAGY. Maker Productions. Din doka ne da ba mu gane ba. Din doka ne da ba mu gane ba. Din doka ne da ba mu gane ba. Bayarabe dole ne gidansa sai da ganda, dan fulani takamarsa nake ce da sanda. Masunci ko a cadi dole ne ya sai da banda, a dole ne maji kishi ya dinga lekaranta. Ya sai da jam'i sai da limami, ina ruwan bakin kare da sanya linzami. Ku ce mazai da saje sai ya sai da wanzami, dan me haka a dole ne ya dinga yin rani. Na filla kayi ayyukan da babu mai hanawa, ka zana layukan da babu masu tsallakawa, ka sai da filika ka sai da masu bincikawa, to ka dade idan yayo batu yana cikawa. Ya mutan Kano ku dubi na ku sashe, da wanda ya siyar da mallakawa nasa tushe, ya kwashe arzikin mu ya siyar wa 'yan akwashe, amma ku lura ya sani fa za a zo a rushe. Mutan Kano wa za ku zaɓa, da wanda mun sani fa arzikin mu sun karaba, suka yi ta yin kiba makogarin sa har da teɓa, na yanzu mun gani burinsa ne ya tsaye da kwaba. Dole ne gida mu nazari mu duba, ga dan halak yana ta san a yau mu bar ukuba, mu cofa dankali da kwai mu sha ruwa na roba, sannan mu je gida mu zunguna mu gaida abba. Din doka ne da ba mu gane ba. Din doka ne da ba mu gane ba. Mustapha no Abba zan bayani, mutan ƙasa a dole ne na so ku zo ku ji ni. Zan yi tankaɗe, zan yi rairaya ku bi ni, in na yi kuskure ku agaza ku tallafe ni. Gaba ta fari dole ne na ɗan bugo misali, ga 'yan Kano su gane gaskiya su san dalili. Halin su o'o ne da kwamushe da tara mali, batun tsiya-tsiya suna faɗar tun a rali. Ya ginin gade aje a rushe, ta ya haƙin talaka za a je a washe, a maimakon a mai sukul ta baya sai a rushe. Arzikin jihar mu duk da filina a yashe, sannan a dinga sisiyar wa 'yan taɓa kalashe. Gwamnan mu wanda ya yi kwamfulen ka sa a duba, a bawa mai haƙi haƙinsa faɗuwa da riba. Haƙi na gwamnatin mu namu ne ka sa a duba, idan aka yi sace-sace sai ka sa a duba. Ya Mustapha no Abba na gano ta, gaskiya tana gudu amma na kanka mota. Ana shirin a barta sai na je na rungu mota, domin suna biɗar na barta sai a bani mota. Garin Kano Allahu ne yake ta san abinsa, ya kori mujiya ta kwaikwaiwa ya kai ta nesa. Dilla da wakali da furfura ya yo abinsa, kwakwan biri fa ya ci har makogaransa. Din doka ne da ba mu gane ba. Din doka ne da ba mu gane ba. Ya dole ne na je na gaida zaki, na abbasa gaban ka ko ina mu baka maki. Kai ne kaɗe bi ɗaliban Kano ka kai su taki, ka ɗau buhu na gwal mai kyan ka sai mu bashi taki. Dan sani namu mai kama da mikiya a nesa, yana ta kokari kanan mu baya san ta kasa. An girkaci maka yana ta san Kano mu lasa, a dole ne ya ɗau tire a yau ya kyala tasa. Ya Mustapha no Abba na tarota, a radi ce take dira amma na rungu mota, dan ma tana cikin wuta amma na kanka mota. Akan batun Kano a radi bani san na huta. Yan Bauchi masu takama da masa, ko za ku kai Kano gidan kuɗi gidan siyasa. Kano ta dafa kasuwar ƙasa gidan gurasa, Kano uwar jigawa sa mutum ya bar garinsa.